Yalward in Honorable Alasan Adamu na Umbo na Yalward. The woman in the man in the money available in free. Zan ba da kuɗi jari empowerment ga matasa da dattijai kyauta. The boys in the school available in free. Zan ba da ilimi kyauta game da ƙananan yara. The borehole in the Yalward in town through local government area in Yalward. Zan ba da borehole kyauta. The Yalward in the fertilizers in Indromas Yalward in Honorable Alasan Adamu na Umbo. Zan ba da taki kyauta ga manoma. The Yalward, the rice in how many moto? How many 15 moto na Yalward. Zan ba da shinkafa rice kyauta. Assalamu alaikum.